Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin labarin da zai girgiza 'yan jihar Yobe, wato ɗaya daga cikin Hajiya Fatima a matsayin mace mai hidima ga al'umma da ciyar da bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi abinci a lokacin rayuwarta. Wato ta rasu a cikin jihar Kano, sannan kuma za a yi jana'izarta. Kamar yadda dokin ƙarfi suka kawo wannan rahoto suka bayyana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa shahararriyar 'yar siyasa ta jihar Yobe, Hajiya Fatima Umar, wadda aka fi sani da gwamnati mai riga rasuwa. Babban mataimakin na musamman ga gwamnatin jihar Yobe kan yaɗa labarai Honorable Hassan Fefe ne ya sanar da rasuwar Hajiya Marigayiya a yau, kamar yadda dokin ƙarfi suka kawo wannan rahoto. An bayyana Hajiya Fatima a matsayin mace mai hidima ga al'umma tare da ciyar da marasa ƙarfi da kuma abubuwan da ta da dama a lokacin mulkinta. Kalaman da bayyana marasa yawa ne. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata. Dama komai lokaci ne, sannan komai zai faru kuma sannan komai zai wuce. Sai dai dukkanin matsayin da ka samu ka tabbata cewa kai aikin alkhairi a cikin wannan matsayi, domin gujin irin zuwan wannan rana wanda al'umma za su yabe ka ko kuma dai akasin haka.